jama'a masu kallon mu assalamu alaikum barkamu da wannan lokaci barkamu da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu tushen ta mata sabik soto jama'a masu kallon mu abubuwan da zan kira a wannan lokaci shine kuma da babban murya domin masu yi ku yi tunani kuma ku tattara hankalinku guri ɗaya ku gyara wannan guri ne da musamman inda za mu ke kiran ku muke kokarin mun ga mun wayar muku da kai shine wato mu gaya muku matsaloli kuma mu tare mu magance wannan matsalolin wato abubuwan da suke kawo ci baya a rayuwa guda hudu ne kasan su ne wato akwai abokanai akwai kuma kawaye sannan akwai dangi sannan kuma akwai tsoro wannan abubuwa su suke kawo ci baya a rayuwa na farko zaka ga mutum gashi nan yana da ilimi ko yana da dabara wani zaka ga mai aikin hannu ne ya san kan aikin shi nan musamman ya iya mutane su san ya iya amma ba zai tsiba ba saboda zaka ga inda ka bar shi ba a gurin gurin shekara biyar ka zaka saka sake dawowa ka same shi a wannan gurin kuma ba wani abu ne yake sa ka ga mutum ya tsaya a guri baya kokarin ya matsa baya kokarin ya tsiba sai wannan abubuwa da na lissafa muku akwai abokanai ko kawaye in kai mace sannan kuma akwai tsoro kuma akwai yan uwa in ka hada wannan abubuwan gabaki daya a guri daya to wayannan su ne masu sa a ci baya domin in har kana biye ma misali wato abokananka abokanan da kake da su akwai matsurata a ciki kuma akwai wa'anda ba su da wato ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa to su ma suna kawo ci baya kuma yanzu ka ce kai na ga ya kamata in dan bude wajen shayi a nan gurin ko kuma kai ya kamata in dan bude wajen kanti a nan gurin ina ganin kamar za a samu kasuwa a nan gurin ka gama tunaninka ka gama saita kwakwalwarka za ka dan bude shago a wannan gurin sai kawai ya kyankyale maka da dariya ya tafa kace ashe kai wawa ne ba sani ba kai baka da kwakwalwa baka da tunani shikenan kai kuma wannan magana da kake tura daga tsoron ta kace kace eh da Allah fa ba zai yi ba ko kace kai Allah menene ba zai yi ba amma kai ba duwa zaka yi zaka soci me ai da asara ake wahala ake sha ka hakura da wannan tunanin naka sai ka bar shi a cikin kanka bayan ka bar shi a kanka sati biyu ko wata ɗaya da suka wuce ko zuwa wani shekara ɗaya sai ka adaidai wannan gurin da kake so ka buɗe shago adaidai gurin wannan wani ya zo ya buɗe shago kuma sai ka ga yana ci gaba to a wannan lokacin ya kamata ka sake tunani sannan kuma ka dora wato tunaninka akan hanya mutane da yawa kuna zauna ne ku tunani akan wani abu sai kuma tunana dani wani ne da zai iya buɗe shago din ki ko buɗe office kulla ko kuma dai wala haka zai tayi daga nan zuwa shekara 30 zuwa shekara 40 in kai tunani kaga kai ya kamata in bude wajen cin indomie ba to karka zauna ka dinga ya kamata in bude wajen cin indomie daga zan har zuwa shekara 5 kaga kai tunani wannan sai ka rubuta shi a takarda in ka rubuta shi a takarda to yanzu nan ake sai da kwalin indomie nan ake hada kuma abin da zaka fara yi kenan ba wai ka zauna kai ta tunani kana so kai abu kaza amma kuma ka kasa yin sa ba domin wannan abin in baka yi shi ba ma wani zai zo ya yi shi kai kuma kana nan a nan gurin har yanzu kana nan baka ci gaba sannan in mata ne kawaye mata ma suna yi maka zaki duma tunanin ki kiga cewa wannan abin shine zaki kawai kina tare da wasu irin kawayen nan ko sai su warga za mu fi lissafi Allah gafara ai mu in kika kan kaza kaza zai faru in kika kan kaza kaza zai faru babu wanda ya san kai bisa Allah saboda haka in kuna so ku yi abu sai kun yi wannan abin da kuke so ku yi kun ga cewa kun ci gaban ko kuma a kun fadi shine yes wani zai ce a kalke kaza in kun yi kuma za ku fadi indai ba kuma wai yayi ya fadi ba kuma in ma yayin ya fadi zai yi wa tsarin rayuwarka da nasa bane shi zai iya faduwa kai kuma kai ka ci riba wannan shine tsarin rayuwa wannan abubuwan suna rike mu sosai wanda idan wani ya ce ma kar kai abu kaza to shikenan ka hakura in wani ya ce maka kaza ne to shikenan ka yarda kai ma ka je ka yi kai ka ga menene kai zaka samu kuma mutum ya ce maka ai wannan abun wato nayi ban samu sa'a ba ko nayi wannan abun yayi kwantar sai ka duba ka ga wani irin kuskure yayi shi a wannan lokacin kai sai ka gyara naka ka dora shi akan daidai kan hanya tsoro yana hana a ci gaba mutane da yawa suna so su yi su je kasuwa amma sai ka ga dan Kano ne yana so ya je Bauchi ko kuma yana ce ci aba ko Lagos ko kasuwanci ya san ana samun kuɗi amma kuma tsoro ba zai bar shi yayi ba to sai ka ga shi ma ya kasance yana zaune a guri daya kuma an kasance ana ci baya a rayuwa to jama'a masu kallon ba wajen tuka ko da zance bane ba in har kana da wani abu wanda yake cikin kwakwalwarka ina magana na alheri fa babu ruwa na da kaje kai wani abin da ba akan layi yake ba in har kana da shi wani sana'a ne kake tunani wani dabara ne kake so kai kar ka zauna kai a gida kana ciwa hannu
zan dai kawai ka tashi kai ku tashi tsaye jama'a lokaci yayi lokacin da ya kamata kowa ya tashi dogara da kanshi maza da mata dena bacci kuma wannan abin da kake tunanin zaka yi in har ba ka yi shi ba nan da kwana kadan zaka ga wani yayi shi kaga ya wuce ka kenan saboda haka jama'a masu kallo kowa ya tashi tsaye tsaya da kafafuwar su domin mu ci gaba mu gudu tare mu tsira tare Sarif So TV sunana Abubakar anan zan da sa'aya a cikin wannan shiri mutum wanda yake mu a cikin wannan shirin ta mutum Sarif So TV muna tare da ku kasance tare da mu da yardar Allah mun gode like and subscribe